ba. Suyuti shine mutum na farko da ya zo ya rikice, ya dinga wallafe-wallafen 'yan takaddu, yana ƙoƙarin wato taharifin waɗannan hadisai da jirkita musu ma'ana. 'Yan bid'a suka mara masa baya, sufaye da mushrikai da masu bautar kaburbura da shehunnai waɗanda suka gina addininsu akan dangantaka ta jini irin 'yan shi'a da sufaye suka mara wa Suyuti baya, suka yada waɗannan 'yan takaddu nasa da ya wallafa. Amma waye isa ya ɗau littafi ya ɗaga wani amintaccen littafi wanda al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta aminta da wannan malami a matsayin cewa malami ne na musulunci mai tarihi a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waye isa ya ɗau littafinsa ya karanta mana irin waccan fahimta ta Suyuti? Waye